Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi wannan abu da zan yi bayani kan shi shine spin and win. Spin win ɗin nan gashi nan. The big win spin. Za ka iya samun abun da ya kai naira 50,000 da dai ga su nan saura ga 1,000 nan ga kwafon nan za ka iya samun kwafon. To amma abin da ya kamata ka sani shine duk kwafon ɗin da ka gani ai ga nan da suka sa 200 OK card. Wato idan ka samu wannan kwafon ɗin ba zai yi amfani ba har sai akan OK card ɗinka zai aiki. Wannan kwafon ɗin. Dole kuma sai ka sa kuɗi a cikin OK card ɗinka kafin ka yi amfani da wannan kwafon ɗin. Shine abin da ke faruwa. Sannan za a baka dama ne ka yi spin ɗin sau 9 a rana. Misali idan ka yi abu ɗaya cikin wa'innan da aka nuna, in ka sai airtime ko ka sa ka betting ɗin abunka ka yi pounding ɗin shi ka tura kuɗi, ko kuma ka sai grab deal ɗin nan wannan grab ɗin, ko dai wani abu daga ciki ko group discount, duk abin da ka yi a ciki shine za ka samu wannan kwafon ɗin a cikin wannan abu. Shine abin da ke faruwa. Shi spin ɗin bayan ka ya shigo kullum kawai taɓawa za ka yi ka shiga. In dai kana da OK card zai, in ba ka da shi ba zai ba. Sannan abu na gaba, duk wanda ke tunanin OK card ɗin nan ba bashi ba ne, gaskiya bashi ne. Maganar gaskiya kawai bashi ne. Ba wani ɓoye-ɓoye. Bashi ne. In ka ci ba ka biya ba za a ɗora interest. In an ɗora interest kuma dole za ka biya interest ɗin nan. In ba haka ba wayarka za ta daina aiki. Yawwa. Idan ma ka yi musu wata dabara, ka cire application ɗin ka je ka sai da wayar, ka ga laifi biyu. Ka sai da wayar, ka sai da ma wancan tare da bashi a kanta. Dole zai biya wancan bashin. Sannan kuma su ka cuce su ba ka biya su kuɗinsu ba. Suna shirya promo, ga shi ma yanzu sun shirya. Za su ba da kuɗi. Duk kuɗin da aka yi a wannan promo ɗin kyauta ne. Shi kyauta ne. Ko 1000 nawa ka samu kyauta ne. Yawwa. Amma maganar OK card bashi ne. In ka ci sai ka biya. Kawai shi ne. Ba maganar wani kwane-kwane. In ka ci bashin su za ka biya su. In ba ka biya su a duniya ba za ka biya su a lahira. Shi ne kawai abin da ke faruwa. Duk wanda ka cuce shi a nan, ko waye shi, in ma Kirista ne, in ma Musulmi ne, in ma kowane irin addini yake, in ka je lahira ka biya shi haƙƙin shi. Shi ne kawai abin da ke faruwa. Don haka duk wanda ya san yana da OK card ya sani bashi ne. Kawai bashi ne, bashi ne. Ba wani kwana. Yawwa. Sai a kiyaye. Ga wanda za su yi nan su raba kuɗi. Promo ne kuma ga shi nan an saba yi. In ba tun yanzu kake amfani da Palmpay ba ka sani. Ga shi nan in Allah ya kaimu gobe idan an fara zan yi bidiyo akan yanda yake tafiya. Idan na san transaction ne za a ce idan ka yi ko ka yi inviting ko wani abu dai shine za ka riƙa yin collecting ɗin badge. Shine abin da ke faruwa dai. Ga shi nan. Sai an jima. Sai a kiyaye gaskiya saboda na samu kira da dama daga mutane. Mutum sai ya je ya siyo waya sai ya zo ya iske an yi amfani da OK card a kanta. Wallahi masu yin wannan abun su ji tsoron Allah. Za ka ci kuɗi akan waya. Cuta biyu kenan. Ai gwara ka ci kuɗin, bayan ka ci kuɗin ka maida. In ka maida sai ka sai da wayar. Amma kuma ka ci kuɗi ba ka biya ba kuma ka zo ka sai da wayar, shi wancan ka bar shi da aiki. Gaskiya wannan rashin dacewa ne. Abun nan akwai takaici sosai. Saboda ba su ce kyauta ba ne ba. Dan kyauta suna ba da kyauta amma ba irin wannan ta OK card ba. OK card ma ai kyauta ne amma ba wai kuɗi ne wanda za ka zo ka ce ka ci ba za ka biya ba. Yawwa. In ka ci sai ka biya. Ina maimaita muku. Dan mutane na yawan tambaya wai bashi ne? Bashi ne mana. Bashi ne dan bashi. Sai an jima.